Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a masu kallon mu na wannan gida mai albarka ma'ana channel namu na Sauti Media TV. Masu kallon mu ina mana fatan alkhairi kamin nan a dakance mu. To barkanmu da dawowa. Idan yau ka fara kasancewa a wannan gida to muna buƙatar dan Allah da ka mana subscribing da liking da kuma comment, domin hakan shi zai baka dama idan mun ɗaura abu ka kalla da kuma sauran 'yan uwa kuma da yanda zai amfane ka. To yau za mu yi bayani ne akan yanda YouTube suke so adadin subscribers naka da viewers ɗinka da watch hours sannan su fara biyan ka. Ga sunan zan faɗe su ɗaiɗai kamar haka. Ita kamfanin YouTube tana so ka kasance kana da subscribers guda 1000, daga 1000 abun da ya yi sama, sannan tana so ka kasance kana da viewers guda 1500, sannan sai watch hours shi kuma guda 4000. To muddin ka samu ka cika wannan matakin to za ta fara biyan ka, amma kasancewa ba zai yiwu ka samu nan ba sai ka sa haƙuri, ka dage, ka sa juriya a cikin al'amarin, ka dinga yawan ɗaura abubuwa masu amfani da ma'ana, kuma ka dinga yawan ta sharing ɗin abun da ka ɗaura a WhatsApp ne ko a Facebook ko da dai sauran abubuwan kafa na yaɗa zumunta. Wannan shine abun da zai baka subscribers naka su cika 1000, kuma ana buƙatar subscribers ɗin ba wai 1000 su tsaya ba fa, ko da su kai miliyan 10 ne wannan ci gaban ka ne, da shi watch hours ɗin da kuma viewers. Da fatan mai kallon mu ya gane kuma zai ci gaba da bibiyan shirin mu domin nuna muku yanda al'amarin yake daki bayan daki, filla filla insha Allah.